Bismillahirrahmanirrahim. Abincin zuciyata. Babi na 75. Kar ku manta da like, comments, an gode. Sannan Humaira ma ta gaida shi kasa saka ɗan taɓa hira kaɗan. Sa'ad ta ce tana zuwa ta fita. Nabil ya kura ma Humaira ido yana kallon ta. Ta dan shagwabe fuska ta ce kai ya Nabil. Kallon fa. Ya yi murmushi ya saukar da kai ya ce kin yi kyau sosai. Princess ɗina. Ba dan dai kar in zaƙe da yawa ba. Da sai in ce ina ji kamar in sake ku in gudu Humaira. Ya gane shi cikin wani irin murya da ya ɗan tsorata Humaira. Ta dan saci kallonsa. Ta nuna masa abincin da ke tsakiyar falon ta ce bismillah. Ta sako ta fara zuba masa cikin sanyinta. Ya zuba ma hannunta da ya sha lalle. Ja da baki ido. Yana tunanin irin son da yake ma Humaira. A duk lokacin da ya kasance da ita, yakan rasa gane kansa. Yau dai wani iri yake jinsa sosai. Tana gama zubowa ta tura masa. Ya kalli abincin ya ce kai duk ni kaɗai princess. So ke ciki na ya fashe? To zo ki taya ko za ki taya na ci ni? Ta dan zaro ido ta ce bayi da yawa fa kuma ya yi daɗi sosai. Kar ki yi min irin na ƙawarki. Ran da na dawo, wayar ta min girki har da gayyato abokaina. Sai kuma ya shiru yana dariya. Humaira ta ce ya aka yi yaya? Ya ce no. Shi kenan dai, a bar kaza cikin gashinta. Ya faɗa yana sauka ƙasa. Ya gyara zamansa sosai ya fara ci. Loma ɗaya ya limshe ido ya ce yes. Abokaina har na daban zan iya gayyatowa su zo gidana. Ba ni da matsala. Ita dai Humaira kanta na ƙasa. Sai murmushi take yi. Yana ci yana ba ta labari. Jifa jifa take kallonsa. Ya ɗan ci sosai. Sannan ya gyara zama. Ya tsiyayi drinks na kwakwa da abarba. Ya ce tun da kin ƙi cin abinci sai kin sha lemon nan kafin in sha. In baki sha ba ni ma na ƙoshi. Ya faɗa yana miƙa mata kwaf ɗin bakinta. Ta kau da kai. Ta ce na ƙoshi. Ya ɗan kau da kai ya ce oke to shi kenan. Ni ma na ƙoshi. Yana shirin ajiyewa. Muryar da fuska ta ce please ka sha don Allah. Kai fa na yi wa. Ya noƙe kafaɗa ya ce na ƙi ina ƙoshi. Ta kalli yadda yake ɗan jan bakinsa. Ta kuma san abincin ya ɗan yaji ta ce to ba ni in sha sai ka sha. Ya ɗauko kwaf ɗin ya ce a'a so nake in baki da hannuna. Sai in sha ni da kaina zan sha. Ban ce ki ban ba. Ya faɗa yana ƙara matso da kwaf ɗin bakinta. Nacin da ya sa ta buɗe bakinta. Ba don ya so ba. Ya kafa mata kwaf ɗin ta fara sha a hankali suka ji an turo ƙofa. Nabil ne ya fara sauke idonsa a kansa. Da yake shi ma namijin duniya ne. Sai kawai ya ci gaba da bata. Sai da ya tabbatar da ta ɗan sha. Yana murmushi. Ya cire kwaf ɗin ya kai bakinsa. Daidai lokacin Humaira ta yi tunanin Sadiya ce ta ɗago da ɗan kunya. Ta haɗa ido da Sadiyan ta kalli ƙofa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta faɗa cikin wani irin murya. Nan kuma ta ƙware da lemon da ta kurɓa. Tana ƙoƙari tare idonta a kansa. Yana wurga musu wani irin kallo mai ban tsoro. Hatta Nabil sai da ƙwayan idon Faruk suka razana shi. Taku yake yi mai zafi kamar zai tsaga ƙasa. Ya ƙarasa shiga cikin falon. Cikin ƙarfin hali Nabil ya miƙe yana kallonsa. A hankali ya kuma ce barka da dawowa yayanmu. Wani irin banzan kallo Faruk ya watsa masa. Duk da haka dai Nabil ya daure. Ya ƙarasa gare shi. Ya miƙa masa hannu yana masa sallama. Girman sallaman da ya masa ne kawai ya sa shi amsawa. Gami da miƙa masa kamar ya ɗora a wuta ya fauce hannun ya shige. Humaira da ilahirin jikinta suka ɗau ɓari. Ta miƙe ta tattare kwanuka. Nabil kuma ya fice yana ce mata yana waje. Daidai lokacin Faruk ya yi wani irin juyowa daga tafiyan da yake. Dab zai shiga bedroom ɗinsa. A firgice Humaira ta miƙe. Ya nufo ta da zafi yana mata wani irin kallo. A razane ta watsar da kwanuka. Ta fita waje. Sai dai bata bari Nabil ya ganta ba. Ta daidaita tafiyanta. Tana juyowa har ta ƙarasa ga Nabil ɗin. Bai fito ba. Nabil ya ɗago yana ƙure mata kallo. Gaba ɗaya ya ji ransa ya yi mugun ɓaci. San baya jin daɗin yadda take rikice ma Faruk ɗin nan. Ya ce don Allah Humaira, ki gaya min gaskiyar dangantakanki da yaron nan. Ta kalle shi da mamakin wannan tambayan da yake yawan mata. Idan ta ƙwalla. Ya girgiza kai cikin damuwa ya ce please Humaira, kar ki min haka. Ganin fitan hawayenki a gare ni ba mai sauƙi ba ne. I'm sorry. Ba abin da zai miki. In ce dama ya hana ki tsayuwa da ni ne. Saboda manya ba su shigo ba. So yanzu shaidu su tara a ɗaura mana aure ne kawai ya rage. To me zai sa ya miki wani abu? Humaira ta maraidaice fuska ta ce ba kai ba ne? Ya matso ta da damuwa a fuskansa. Ya ce ba ni ba ne what? Gaya min kin ji my princess. Ba kai ba ne ka bani drinks. Nabil ya ɗan furzar da iska ya ce ok wannan ne matsala. To ki yi haƙuri ai ba wani abu ba ne. Dan na sa miki kwaf a bakinki. Ba ta baki ne ba. Ba abin da zai miki. Dan Allah ki kwantar da hankalinki. Kar ki sa in je in kasa bacci.
Tuba nake. Ganin yadda ya mugunta da hankalinsa, ya sa ta ɗan sassauta nata. Ya ɗan sauke ajiyan zuciya. Ya ce, ni zan wuce. Me zan ce ma ƙawanki? Ta ɗan ƙaƙalo murmushin ƙarfin hali ta ce ka gaishe ta. Ya da kai ta buɗe mota. Ya ɗauko ƙaton leda ya kaya miƙa mata. Humaira ta zaro ido ta juya tana kallon fat ɗin Faruk. Ta girgiza kai. Dan Allah ya naka bar shi na gode. Idan ce fuska ya ce, ki yi haƙuri Humaira. Ba dan ni ba dan Allah. In ba so kike in ƙi tafiya ba. Ya ta rarrashinta. Da ƙyar ta miƙa hannu ƙirjinta na bugawa. Ta karɓa ta ce thank you. Ya shige mota duk bai ji daɗin yadda ya bar ta ba. Ya fita. Ta dan yi taku kaɗan tana bin bayan motarsa. Sai da ya fita. Ta jiyo nan take ta sauke idan ta kan Faruk. Da ya tunkaro ta gadan-gadan. A razane ta saki ihu ta yi baya. Ya juya ya bi ta inda zai sha kanta. Dan ji yake yau in bai hukunta ta ba. Ko bacci ba zai iya yi ba. Tana bullowa ta ganshi a gabanta. Nan ta sake juyawa da gudu. Tana kuka. Rike da leda a hannunta. Can ta hango dadi yana fitowa daga mota. Da wani irin gudu ta karasa wajensa. Ba ɓata lokaci ta shiga cikin babban rigansa. Tana wani irin azababban kuka. Tana ɓuya. Dadi ya juya da sauri ya kalli inda ya ga tana kallo. Daidai lokacin Faruk ya iso cikin wani irin matsanancin fushi. Ya tsaya yana huci kamar zai fashe. Dadi ya kalli ƙwayan idonsa ya hango tsananin fitina a cikin idonsa. Ya matso. Ya dafa ƙirjinsa. Da yake bugawa kamar zai fashe. Ya ce haba babana. Me ya faru haka? Me ta maka? Ka daina wannan irin fushin haka Faruk. A irin wannan fushin ne zaka yanke hukuncin da daga baya zaka yi nadama. Dan Allah ka rage. Ka dinga haƙuri da ƙannenka. Hankalinka da nasu ba ɗaya bane. Abin da kake ganin ba daidai bane a gunsu daidai ne. Ya mai da kallonsa ga Humaira. Cikin ɗan tsawa ya ce, me kika yi masa? Sai tsaban tsoro da rashin ji. Ko ka iya. Cikin kukan ta ce dadi. Dan Allah ka ba shi haƙuri. Wallahi ba zan ƙara ba. Na yi alƙawari ba zan sake ba. Daga yau har abada. Dadi ya ce me wannan a hannunki? Cikin diriri cewa ta kalli Faruk da ya zuba mata rannannin idansa masu firgitarwa. Ba tambayanki nake ba. Murya na bari ta ce bani akai. Waye ya baki? Ta kuma kallon Faruk din ta ce ya nabin ne. Dadi ya dan yijin yana son hasaso abin da ke faruwa duk da sun ki gaya masa. Ya fito da ita daga bayansa ya ce to wuce ki tafi zan da in same ki. Ya kalli Faruk cikin rarrashi kai ya ce kai haƙuri babana. Ka rabu da ita. Daga haka ya shige ya tafi. Faruk na tsaye a gun har yanzu a fusace yake. Yana recalling abin da idonsa suka gani. Dan tsabar raini a sashensa don kawai ya bata ki. Sai ta shigar masa da ƙato falo su je suna fitsarinsu. Ya juya ya nufi cikin gida. A hanyar shiga ya same ta tana tsaye a gun tana rozan kuka. Tana son ta daidaita kanta. Don kar ummi ta san halin da take ciki. Amma ta kasa. Ta ji motsin jiwon da za ta yi ta sauke idonta a kansa. Ta shige da mugun gudu. Tana shiga falon ummi shi ma yana shiga. Ummi tana zaune a kan kujera. Humaira ta shige ɗaki da gudu. Bayan ta yadda 'yan ledan hannunta a falon. Kayan cosmetics da material mai tsadan kyau suka watse a gun. Ummi ta kalli Faruk ta ce, ta maka laifi ko? Ai wuce kawai ka bi ta ɗakin ka lallasa ta. Akwai dorina a rataye a gefen miro. San ba ta ji, kunnen ƙashi ne da ita. Tana faɗin haka ta fice a falon, don kar ma ya ji nauyin idonta. Faruk ya jima tsaye a gun yana jiyo sautin kukanta. Ya sani idan ya ce zai aikata abin da ummi ta ce masa, lallai zai yi mummunan aiki. Dan yana ji a ransa, da zai rike ta tabbas sai an ba ta gado a asibiti. Dan ɓacin ran da yake ji, ba kaɗan ba ne. Ya juya ya fita kai tsaye fat ɗin ajiye ya shiga. A nan ya tarar da Sadiya. Ba ɓata lokaci ya damƙi hannunta. Ta saki ƙara mai tsanani. Cikin tsananin tsawa ya ce, da ke kuka haɗa baki waccan banzan yarinyar ta kai min wani ƙato falo ko? Wallahi ba da ni ba ne. Ban ma san da ya zo ba. Dan Allah ka yi haƙuri. A guje Hajja ta taso tana salati. Tana faɗin na shiga uku Faruk. Za ka yi kisan kai fa a irin wannan zuciya. Dan Allah ka sake ta. Ta faɗa tana riƙe hannun Sadiya. Da ya damƙe kamar zai ɓalla. Da ƙyar ta lallashe shi saki. Ido jazir ya ce ki je ki gaya mata ta je ta fita min daga can da ta bar min. In ba haka ba wallahi na fita na dawo na samu abu. Sai na ɓaɓɓalla ku gaba ɗayan ku. Ya juya bai saurari maganar da Hajja take masa ba. Sadiya ta fashe da kuka mai tsanani. Sannan ta tashi ta je wajen ummi. Ta samu ummi. Ta tsiye Humaira da tambayoyi. Har sai da ta gano komai. Cike da mamaki take kallon Humaira. Wato hidiman ya mace sai addu'a. Ba taɓa tsammanin Humaira za ta ɓoye mata wani abu haka ba. Har ta yi girki da sunan Faruk ɗin. Ta kalle ta ce, kuma ki rasa ma inda za ki kai shi. Tsabar raini sai ɗakin Faruk.
Yanzu hakin kai ke girki ma saurayi kuma har da ɓoye mu. Wai ma Faruk ya yi wa? Daidai ne. Ba zan ce miki komai yanzu ba. Amma za ki gane kurinki. Tunda ke baki jin magana. Daga haka ta ɗago ta kalli Sadiya da take kuka ƙasa-ƙasa. Ta ce da ke aka haɗa munaƙisan ko? Sadiya ta bata amsa ta ce wai ki je ki kwaso tarkacenki kuma ki gyara masa falo. Wai ya ce idan ya dawo ki gyara ba sai ya ɓaɓɓalla ki. Dan ni kan da ban ci ba ban sha ba. Ya ma ɓalla ni. Ta riƙo hannunta da ke jin kamar ya ɓalle tana kuka. Ummi ta taɓe baki ta ce ai tsantsan da ya ja ruwa shi ruwa ke duka. Ni da zai ɓaɓɓalla kun ma da ya taimake ni. Ai yara da kunnen ƙashi. Ƙananu da kun iya nuƙu-nuƙu. Ashe barin dai Faruk ɗin da Allah ya taimake mu da shi ba. Ban san ya za ku dawo ba. Tunda kun iya munafunci. Daga haka ta wuce tana mita. Humaira ta shakule ƙwallonta ta ce Sadiya dan Allah ki raka ni. Sadiya ta zaro ido. Allah ba inda zan je. Haka kawai ni ba da saurayi ba. Ni da shan azaba. Ki yi sauri in kin ci sa'a har sai kin gama bai dawo ba. Haka Humaira ta yi kundin bala ta tafi. Ta yi sa'a har ta gama. A gurguje ta fito bai dawo ba. Ta shigo da kulan kicin ta buɗe. Za ta wanke. Ta samu takarda a ciki. Tana buɗewa ta yi karo da zanen fusatacciyar fuskan Faruk. Har sai da ta yi baya tsaban firgita da ta yi. Ta duba rubutun ƙasan fuskan ta ga an rubuta. Kar ki yi zaton kin tsire mu. Za ki shiga hannuna. Zan gwada miki rashin kunya bayi da rana. Kar ki manta. Ba shi ne karo na biyu kenan a kanki ba. Har kin iya kawo mana ƙato gida. Ki zo kina ba shi abinci a baki. Kun keɓe a ɗaki daga ke sai shi. Duk ran da kika shiga hannuna ki kuka da kanki. Tana kuka tana wanke kulin ta kife ta fito. Tun daga ranar suka dinga wasan ɓuya. Duk wani hanya da zai haɗa ta da shi. Ba ta yadda su haɗu. Ba ta fita ko ina tana wajensu. Haka har ranar da za ta tafi Yola ya yi. Dadi ne ya ce zai kai ta da kansa. Ummi ta so su tafi tare yaƙi. Ya ce in zai je ɗauko ta sai su tafi tare. Bayan da ta iya. Haka ta haƙura. Tsaraba sosai aka haɗa ma Humaira. Ta fito cikin doguwar rigar shadda milk da aka masa aiki da blue na zare. Ta sa hijabin ta blue takalmi da jakan ta blue. Ta fito. Da sashen Hajja ta nufa. A nan ta samu su Sadiya. Hajja tana can uwar ɗaki. Ta shiga suka yi sallama. Tana fitowa Amira ta yi shewa ta ce wannan rawan kan da ke wai za ki je gun dangi babanki dama in kin je ki zauna kar ki dawo sai mu gane da gaske ne dangin ubanki ne. Nana ta ce ke ma kin san duk bula ne. Gidan uban namu dai shine wajen gadara. Kai abulanci bai yi ba. Umaira ta yi murmushi mai sauti ta ce Sadi raka ni. Kin san dadinmu ne da kansa zai kai ni. Suka fito da Sadiya suna taɗi. Har suka isa bakin motar suka tsaya. Faruk ya yayi labulen windonsa. Yana kallon su. Sadiya ta kalle ta ce kin koyi ma Bros sallama? Ta girgiza kai tana kallon sashensa ta ce kin kusan rabona da shi tun ranar can? Ai gara ki je ki sallame shi kafin dadin ya fito. Ta juya ta nufi sashensa. Daidai lokacin ya saki labulen. Ya juya. Ta dan kwankwaso kofar. Ya murɗa ta tura ta shiga. Tsugunne ta same shi a gaban firij. Ta tsaya a bakin kofar tana kallon sa da ce ina kwana Bros? Sai da ya kurɓi martinan da ya buɗe. Ya miƙe ya juyo a hankali yake tako. Har ya iso gaban ta ya tsaya. Rike da gwangwanin maltina a hannunsa. Ta dago ta kalle shi ta sake cewa ina kwana. Ya shafi kansa yana kallon ta. Silently ya ce za ki gudu garinku ko? Ta dan yi murmushi ta ce zan dawo ai. Ya dan fesar da iska ya ce when? Ta dan juya idanunta ta ce in mun kusa koma school. Ya limshe idonsa ya buɗe ya ce in kuma sun riƙe ki a can fa. Ta jijjiga kai ta ce ba za su riƙe ni ba. Ya dan yi murmushi ya ce Allah ya kiyaye hanya. Ya ciro 10,000 ya miƙa mata. Ya ce ba kuɗi a gona iya su kenan. Sai jiya da daddare dadi yake ce min yau zaki kai. Ta sa hannu biyu ta karɓa ta ce na gode Bros. Ya jinjina kai yana kallon fuskarta. Ta juya ta buɗe ƙofar da juyo ta kalle shi ta ce Bros ya jikinka. Ya langabar da kai ya ce ya ji sauƙi. Allah ya ƙara sauƙi ta faɗa. Gami da juya ta fita ya koma ya zauna saman sofa. Yana shafa ƙirjinsa da baya gajiya da bugawa. To mai saurare.